Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidariyan Spaniards barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya mana, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Kamar yadda kuka sani, da ƙarfin Allah ba za mu gajiya ba wajen ƙoƙari da mentoci suke yi don su fitar da jaki daga cikin duma. Allah ya sani haƙuri ya kasance mana wajibi duka a yanayin tafiyar da muke yi na rayuwa mabambanta, fagen nema, harkan kasuwa, karatuttuka, ga sunan dai Allah ka mana. A jerin gidan lecture na rikicin kuɗi yau ina tafar da topic guda mai taken triple tree, Bahaushe ya ce uku sau uku. Wannan uku sau uku za ka kalle su a matsayin tafiya na nagarta. In ka aje ukun kuma sai ka ƙara cire ukunsu a cikin uku. Kada ka bari ukun su tadda kai, saboda domin Allah babu daɗi a ciki. Triple tree. Dukkanin lokacin da abubuwa suka shige maka duhu, kana ƙoƙari ne ka samu natsuwar haske. Masu iya magana suka ce kar ka kalli ƙasa, ka kalli sama. Psychologically kana neman agaji daga wajen Allah subhanahu wata'ala. To zai baka mafita. Me yasa na ce uku sau uku? Ka yi amfani da abu uku, kada ka bari abu ukun da suke cikinsu su zo su riske ka. Abu ukun suna da nagarta, amma kuma ɗaya daga cikinsu disadvantage ne. Biyu daga cikinsu disadvantage ne, na ukun ma disadvantage ne. To menene a matsayinmu na masu hankali za mu kalla? Sai mu yi shimfiɗan waɗannan kalamai guda uku. Na farko, ka yi amfani da damarka kafin rashinta. Na biyu, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashinta. Na uku, ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwarka. Abinda ake ce ka yi amfani da dama kafin rashinta, lokaci ake so a isar maka da shi a cikin ruhin tunaninka ɗan uwa. Ka yi amfani da lokacinka. Da zaran sakon ɗaya ya wuce, an wuce, ba ta kai ake yi ba. Rayuwa ba ta iya zama maka tabbas har ko da yaushe a ce kullum kana samun dama kai kaɗai. Wani yana kan hanyar zuwa, kuma sai wani ya matsa ne ake zama a kan kujerar. Wani bawan Allah abokinmu ne, ya iya ƙwallo sosai. Ranar da aka zo aka ce a haɗu da shi ƙarfe 6 na safe a bakin stadium. Za a ɗauke shi a mota a wannan time ɗin, a tafi da shi Kano, a je a yi clearing ɗin bizar shi da komai ya tafi Turai. Bai tashi zuwa bakin wannan gurin na stadium ba sai ƙarfe 8 na safe, kuma da jogging. Bai hau abin hawa ba. Yana zuwa daidai lokacin zai kira su a waya, suka gaya musu yanzu su sun wuce jaji. Sai yake tunanin ya biyo, suka ce a'a, ba shi kaɗai ba ne ɗan ƙwallo a duniya, a Kano za su ɗauki wasu. Shi sun haƙura da shi. Me yake amfani da